Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da zuwa Azubairu Tech. So yanzu a wannan bidiyo ina so in nuna muku yadda ake blending ɗin hoto, wato yanda za ka ga hotonka a gaban poster haka, sannan kuma can baya ga wasu hotunan naka kamar inuwarka haka a bayanka. Amma dai ku bibiye wannan, ku tsaya ku kalla har ƙarshe domin ku ga yadda na yi. Misali gashi yanzu nan zan ɗauko hoto kuma misali hoton da aka yanke da wato background eraser, wato wanda aka cire background ɗin shi. Yawanci da shi ya dace a dinga irin wannan. Yanzu misali bari na ɗau wannan garzalimi ko haka, na riga na yanke shi dama. So yanzu gashi nan na ɗauko shi misali haka, na ɗauko shi haka. To in na ga dama zan iya blending ɗin shi, wato in je in nemo blend a cikin wannan wato PicsArt ɗin nan. To kun ga blend, sai in zaɓa a cikin blend ɗin gasu nan kala kala. Akwai screen, kun ga yadda screen yake, ga multiple kun ga yadda yake, ga dark shi kuma yadda yake, ga light shi kuma yadda yake, ga overlay shi kuma yadda yake, kamar dai gasu nan kala kala. To kamar overlay ɗin nan misali gashi, to sai in zo in saka shi nan haka misali. Kun gani ko? To misali kuma yanzu kuma in zan iya ƙara ɗora rubutu a can bayan kuma insha Allahu, kamar yanzu haka na rubuta misali Garzalimi ko Garzalimi ko 2021 misali, ko kuma bari na barshi ma Garzalimi kon tukunna. So yanzu gashi misali na rubuta Garzalimi ko haka misali gashi nan. So zan ɗan sa mashi stroke haka, baƙin stroke haka. To misali gashi. So yanzu kuma ina so in yi blending ɗin shi, ko kuma bari na ɗan yi bending ɗin shi haka kafin na yi blending ɗin nashi. Na ɗan yi bending ɗin shi haka, sai in ɗan daɗa wannan ɗin shi, sannan kuma ina so in ɗan ƙara mashi wato girma haka. So misali haka sai in zo in danna blend haka. To yanzu zan ga screen haka, kun ga screen, ga multiple. To kun ga kamar wannan yanzu ya yi mai kyau sosai ina tunanin. To yanzu kuma gaba ɗaya ina so sai kuma ka ɗora main hoto da kake so ku ɗora, wato a ainihin akan wannan background ɗin. To misali sai in ɗauko haka, sai in zo nan, sai in je in nemo haka Garzalimi ko. Zan iya ɗauko wani hoton ɗora, ko kuma in ɗauko wannan the same hoto ɗin nan da na ɗora. Amma kuma bari na je in nemo wasu hotunan mu gani indai zan iya samo su da wuri. Ko kuma bari na yi searching a nan background eraser. Bari na nemo background eraser nan. Yauwa eraser gashi nan. To akwai hotunan daman da na yayyanke suna da yawa daman a nan. To yanzu nan zan ɗauko Garzalimi ko daga nan. Ga wani na samu, zan ɗora shi yanzu. To kun gan shi gashi dai alhamdulillah na same shi a nan. To kun ga gashi nan zan ɗan sa mashi shadow saboda ya ɗan yi kyau. Yauwa gashi nan na ɗan sa mashi shadow kamar dai yadda kuke gani. Yauwa to kamar dai yadda kuka gani wannan, kun ga shine wannan ainihin shine wato yadda ake haɗa blend wato da PicsArt kenan in kana so ka haɗa irin wannan poster. To ya kamata kuma ba wai kallon wannan ɗin ba, ya kamata kuma ku dinga practical saboda kuma ku dinga fahimtar duk wani abu da kuke so ku yi da PicsArt. Sannan kuma duk wani mai tambaya zai iya rubuta min tambaya a cikin comment a wannan channel ɗin ta Azubairu Tech. Na gode. Assalamu alaikum.